Hello Alhaji. Ba damuwa, yanzu abin da zai faru ko shine ka zo ka same ni a gida. Ko da yake akwai inda ma za ni ka bari sai na je, in na dawo sai mu haɗu da kai. Yawa daga nan sai ka kira min wannan babban yaron naka wanda yake maka aiki. To ba matsala. Yawa na gode. Aha, to sai an jima. Ok, to ba matsala. Kai dakata, tsaya nan ka kira ni. Kowaye in yazo zai shiga gidan nan, kar ka bar shi shiga. Yawa ba ni jaka. Yawa. Ka fi abin da na ce fa. Ba matsala. To shi ke. Kauce. Kai da wata nan. Ku kuke ganin ba mu muke ganin ku ba. Ta hudun tsita da ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai, dakata! Ba a zama da sallama, da a shara ba kuma da ba. To daga nan ko daga ina? Daga nan, to da rufe. Daga rufe? Daga ina mace maka. Kuma tana, ta wata nan, akwai To boka. ta wata nan. To boka. Duk abin da ka ce ai haka za a yi. Ina kwana boka? Ina kwana? Ba mu san shi ba. Ina kwana ina gajiya? Ka cire ka mata a can. Me ke tafi da kai? Boka, Na jikka. wato na zo an maganin matsala ta ce. Na bi duk yadda za a yi in ci zaɓe, amma abin na ga yana nema ya fi ƙarfi na ne. Shi ne na zo da yaƙini da kuɗi cikin jaka, sabida ba na son a fara min aiki ba tare da na sauke wa mutum haƙƙin shi ba. Ya ka so nake a bani taimakon da har yiwu mata kulu ne ta cin zaɓe ba tare da wani ya zo ya gifta ba. Kuma kowaye idan a zo aikin nan kaka ga zai shiga matsala na a kawar da shi kawai. Ka zo inda bukatar ka za ta biya. To boka. Amma akwai sharaɗi. Boka wani sharaɗi? Akwai sharaɗi shi ne. Sharaɗi na sai an je wani dajin mutuwa, daji na aljannu da masifa da fitalo a cikin daji. Boka, to yanzu ni wa zan samu ya je wannan daji har ya samu abin da ake so a samu. Amma ban damu ba, kowaye ko za a mutu ko za a yi rai, ni dai bukata ta shine in ci zaben nan, kuma kullum in ci gaba da cin zaɓe ba tare da wata matsala ba. Boka me mafita? Akwai ɗan auta aljannu, shi ne kaɗai zai iya shiga cikin wannan daji, domin wani ɗan adam ba ya shiga cikin shi. Idan wani ɗan adam ya shiga har zai shiga ba shi ba fitowa.
to boka me fita? mafita ita ce amma da shar'i na aiki dan auta birnin misira. To yanzu ya za a yi? Abin da za a yi yanzu akwai wanda zai je amma sai dan auta ya dawo mun zauna mu shawara da shi za a tura shi. Ba za a iya tura mutane ba? Za a tura mutane. Ni ban damu ba, ko za a mutu ko za a yi rai, ni kawai a bukata na shine a je a samu. Don haka boka za mu tura mutane. To ba damuwa, insha Allah aiki zai kammala, za a samu nasara. To shikenan boka ga wannan aje nan. To anan zan aje kwa ina? Aje shi anan. To yan tamame. To boka zan koma. Boka zan koma. To koma da ba da rufe da rufe za ku koma da rufe. To boka zan koma. Da rufe koma da rufe. Zan koma. Barka da zuwa. Hello? Hello, Oga. Ya kana kusa ne? Na zagaya nan baya. Ok, to ka zo ka same ni. Don babban aiki ya samu. Ok, to shikenan. Ok, to yanzu da Allah ka zo yanzu fa. Ba damuwa. Yawwa, ina jiran ka. Ok, Oga. Ba nan dukowa. Da rabbana. In ka zo sai ka taɓo ni. Ok, shikenan. Yawwa. Bismillah. Sai ne kira. Barka da garusowa. Almakashi nake, Oga. To, almakashi. Oga, ina jin ka. Ya garin ne? Lafiya lau. To, yanzu dai lissafi ya samu. Lissafi ya samu shine nake son idan ba damuwa a haɗa mana yara. Idan a haɗa mana yara a samu su fita su je dajin nan mai suna dajin mutuwa. Dajin mutuwa. Dajin mutuwa. Ka Ai, taɓa jin suna? ko ita mutuwa ce da kanta, Oga, sai mun kawo ta. Da ya kyau almakashi haka nake so. Ƙwarin gwiwanka yana burge ni sosai. Yanzu abin da zai yi shine nan ka je ka damun mutane kamar 2 zuwa 3 haka wanda dai kake ganin cewa ba su da tsoro ba su kuma da shayin kowaye, in ma aljini in ma mutum in ma doki in ma raƙumi. To, Oga, ni ma ina da magana, ka san kwana biyu shiru ne. Baba Buhari ya kai mu ƙasa, ka gane ai. Ba mu da hannun za a ba mu kuɗin da za mu je mu kai kuɗin makaman mu su barandami ne ko ce waye. In dai wannan ne karka damu. To ai shi. Yawa din yanzu haka ma baran in baka abin nan ko? Yawa. Ga yaya
yawwa ga wannan a samu a ɗan wannan ba su da yawa samu a ɗan sarara ga wannan rai kuɗa da su yawwa to shikenan yanzu ba matsala duk halin da ake ciki a ɗan baba zo nan ɗan baba zo magaji na kenan to yanzu sai mun abin nan ala ba da sa'a yawa idan ka da mutanen sai mu kira ko wallahi kakkara mu komai kawai aka je insha Allah shi tare da ke